Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo a wannan darasi da muke koya na harkan Forex a ƙarƙashin broker kuma trusted broker da ake kira EXCO trader. So a wannan bidiyon zan yi bayani akan abu mai mahimmanci a kasuwar Forex. Wannan abin da zan faɗa a nan zai taimaka wajen kare ainihin kuɗin da ka sa a cikin wannan harka, domin kar ya kasance kana zubar da kuɗaɗe ko in ce kana loss a cikin wannan kasuwar ba tare da ka riga ka san me yake faruwa ba. Shine ta hanyar nuna mana yadda za mu saka stop loss daidai yadda ya dace. Mu yi sauraro lafiya. Ok, barkanmu da dawowa. So stop loss a kasuwar market, a kasuwar Forex, ita ce hanya mafi sauƙi da ake protecting ainihin ko ake kare ainihin kuɗin da ka sa a cikin wannan kasuwa ba tare da ka je ka yi loss gaba ɗaya ka rasa kuɗinka ko kuma ka yi blowing account ɗinka cikin ƙanƙanin lokaci ba. Idan dai har ka riga ka yi analysis a kasuwa, kana so ka kare ko kuma kana so ka sa ga adadin kuɗin da kake so ka rasa a cikin wannan kasuwa ba tare da ka rasa gaba ɗaya kuɗin da yake cikin account ɗinka ba, shine za ka yi amfani da wannan hanya ta hanyar seta stop loss. Ma'ana ka seta ainihin adadin da kake so, ko da price ya tafi sama da inda kake tunanin zai je bai je ba, to wannan dama ta saka stop loss a wannan kasuwar zai baka dama cewa idan price ya wuce gurin da kake tsammani, kasuwa za ta fitar da kai ko kuma zai fitar da kai daga cikin kasuwa automatically, ko da kana online ko baka online. Saita stop loss yana da matukar amfani ga kowane trader wanda yake so ainihi ya dinga tafiyar da trading ɗinsa a cikin tsari yanda ya kamata. So a wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu saita stop loss a cikin hanya mafi sauki, duk da akwai hanyoyi masu yawa wanda idan lokaci ya yi a darasi na gaba zan nuna mana raguwar hanyoyin. So amma dai wannan hanya ita ce hanya mafi sauki da zan nuna wa mutane su saita stop loss ɗinsu. So shikenan, yanzu za mu shiga bidiyon kai tsaye. Misali yanzu ina so na yi let's say a ce na zo na yi analysis ɗina, na ce wannan ai downtrend ne, na zo na zana misali na ce wannan kasuwa tana ƙasa ne, to ina da downtrend a nan gurin. Let's say a ce nan gurin ina da downtrend. So tunda ina da downtrend, me yasa nake da downtrend a nan? Saboda ina da wani abu da ake kira ina da high, ina da low, okay, ina da high, okay, so za mu bar shi a high din, ina da low ɗinsa gashi nan. So za mu ce wannan lower high, wannan za mu ce lower low, wannan lower high za mu ce wannan lower low, wannan lower high za mu ce to yanzu kasuwa za mu ce mu ɗauka cewa za ta yi creating wani lower low. So don haka wannan zai kasance shine wannan ɗinmu low, wannan zai kasance high, wannan zai kasance lower high ɗinmu, wannan zai kasance lower low, wannan zai kasance lower high, wannan zai kasance lower low ɗinmu. So ga masu trading wannan kenan, masu trading ainihin trend line. So a ƙa'ida na Forex, idan trend line strategy kake amfani, saman kowane high a nan ake so ka saka stop loss ɗinka. So misali yanzu zan ɗauki wannan saman na ƙarshe, zan yi example da shi na nuna mana stop loss. So yanzu abin da zan yi kawai, hanya mafi sauƙi, tunda kasuwa misali let's say a ce wannan ta bani reversal candle, in kuka kula za ku ga M pattern ta yi, za ku ga kasuwar ta mini M pattern, wanda wannan mun yi bayani, ma'ana double top kenan. So amma kar ka ce wai dole M ɗin za ka ganta yanda take, no, wani lokacin M ɗin za ta iya saɓawa, kaga wannan. So dai wannan dai candles ɗin, in muka zo candle, bayani akan candlesticks, za ku ga me take nufi. So idan na koma line chart, wannan na mayar da shi line chart, za ku ga M na samu a iya nan gurin, za ku ga M na samu. So bari in mayar da shi line chart ɗin sai ku gani. Na zo kan settings, na zo nan, na zo kan ainihin chart, na zo nan gurin da ake kira chart ɗina, gashi nan line chart, sai na danna na mayar da shi line chart. Ina komawa kan nan misali, kun gani, za ku ga gashi M ɗin na samu, gashi nan ya riga ya bani M. So yanzu abin da zan yi kawai, a nan gurin nake so na saka stop loss ɗina a nan. So abin da zan yi, ina da hanya guda biyu. Zan iya amfani da ainihi vertical line
zan ɗauko shi ko horizontal line ɗina zan saka vertical, ya danganta da wanne za ka yi amfani. So amma dai yanzu anan zan yi amfani da line ne, zan yi amfani da line na zo na ɗaura shi akan price ɗina. So abin da zan yi, zan shiga wajen tools ɗin nan, dama na gaya mana yanda ake nema, ko dai ka zo ka danna nan gurin misali wannan gurin ka danna shi, idan ka danna zai baka wannan, ko kuma ka samu ko ina a nan gurin, a faɗin nan gurin kawai ka taɓa, kayan za su kawo, kana taɓawa haka kayan za su kawo. So kawai sai ka zo ka zaɓi shi wannan ɗin ka danna, shine tools ɗin da ake amfani da shi. So yanzu na gaya mana cewa stop loss nake so na saita a nan gurin, so don haka zan taɓa nan ɗin, ko kuma in zo in taɓa nan, sai na ɗauki ainihi wannan line ɗin nawa, ina ɗauka zan zo na saka shi a nan, sai na ɗora shi a nan. Na ɗora shi a nan, so in na ga dama a nan ɗin da na ɗora shi, zan iya kwafan wannan price ɗin na je na rubuta na wannan. Idan ba haka ba kuma zan zo kan wannan line ɗin gaba ɗaya, zan yi double click a kansa, zan taɓa shi sau biyu. In na danna shi sau biyu lokaci ɗaya, zai kawo mana cewa horizontal line a sama, gashi nan yanda kuke gani, horizontal line a sama. So sai na zo na danna wannan alamar pencil ɗin, ina danna wannan alamar pencil zan ɗauka, ina danna shi zai kawo mana ainihi point ɗin da ya taɓa. So kun gani sai na kwafi wannan price ɗin, ina zuwa zan kwafi wannan, zan danne shi haka, idan na danne zai yi highlighting gaba ɗaya, sai na kwafa, ina kwafa sai na danna done, da na danna done shikenan sai na koma baya, ina koma baya sai na koma ainihin kan fiya ɗin, wani fiya ne za ku gani USD JPY ne, sai na zo na duma na ce USD JPY ɗin, sai na ce order, ina danna order kawai sai na zo nan gurin, shine ɓangaren da ake saita stop loss, wannan kuma shine ɓangaren take profit. Duk zan yi bayani a kansu, kawai yanzu nunawa zan, saboda menene ba ainihin real trading ɗin muke ba. So gashi nan sai na danne shi ma, na ɗan danne kamar 'yan sakanni, sai na ce paste, ina pasting shi kenan. So wannan ita ce hanya ta farko, da na danna na yi pasting kawai zan ce sell. So ba a sell ɗin a price ɗin kasuwa zan yi selling ko abe, idan dai normal execution ne kawai zan ce mun sell a lokacin, so kawai sai na danna sell. To kun ga na saita stop loss, na saita wannan. Idan kuma pending order zan sa misali sell limit, sai na zo na saka misali sell limit ɗina, ko kuma in ce buy stop. So a nan buy stop ɗina misali sai na ce to buy stop, okay, buy limit ɗina sai na saita shi daidai da wannan, misali ya danganta, zan yi mana bayani duk abin da nake nufi. Na zo na saka wannan price ɗin, kawai sai na ce place order, an gane. So in ma wannan ɗin dai gashi nan, na riga na zo na saka stop loss ɗina. So kun ga yanzu abin da na je na kwafa, misali in muka dawo chart, daidai wannan ɗin na saka. So amma fa mu manta cewa a line chart da muka saka, a line chart ɗin nan akwai weeks da suka fita. So don haka yanzu sai mu koma ainihin real chart ɗinmu, mu dawo ainihin real chart ɗinmu, mu zo inda muka canja chart, mu zo kan nan, mu shiga settings, muna zuwa settings, da mun zo settings sai mu zo kan ainihin line chart, gashi nan sai mu danna, muna dannawa sai mu koma kan candlesticks. To yanzu za ku ga kuma price ɗin ya bambanta. So kun gani yanzu price ɗin, to haƙiƙanin gaskiya idan kai amfani da line chart ka zo ka saka wai daidai price ka sa wannan ɗinka, to kasuwa za ta fitar da kai. So don haka yanzu abin da zamu yi, tunda mun koma wannan ɗin har weeks ɗin, za mu zo mu taɓa, sai mu zo mu ce nan ga daidai ainihin inda price ya juya, sai mu ɗan ƙara pips gaba ɗaya. So kun gani sai mu kwafa nan, sai mu zo sai mu danna mi yanda muka yi da, sai mu danna sai mu kwafe wannan. So muna kwafa sai mu zo mu koma kan ainihin chart ɗinmu yanda muka yi, sai mu koma kansa, gashi nan USD JPY, sai mu ce open order, muna open sai mu zo mu danna nan gurin, muna yin holding sai mu pasting, da mun yi pasting kun ga price ɗinmu ya dawo daidai. To wannan ita ce hanya ta farko, ko in ce mafi sauƙi da ake bi ake saita stop loss. In Allah yadda a bidiyo na gaba shi kuma zan nuna mana yanda zaka saita shi kuma take profit, saboda bana son bidiyon ya mana tsayi. Na nuna mana cewa duk wani high a trend line anan ake saita stop loss. So shi kuma take profit shi ma zan nuna mana yanda ake yi insha Allah. So kakka damu da wai ka san calculation na pips ko baka sani ba, ko waye, wannan hanyar idan dai baka sanya zaka yi calculating pips ba, ko yana baka wahala ko waye, to ka bi wannan hanyar ka samu point ka dinga saitawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.